Jimurɗa ne. Wala zan je majalisa ne. Majalisa? To za ka je zaman irin sa idan. Yadda gari ya cuta ba ko ina an ka buga ba samu ba wani zaman sa idan ba. Idan ka ga gun mutum ya. Na kenan. Can gun. Ai yanzu ba ka daina kula matan nan ba. Wallahi wanda zan tafi da Le kana ruwa mu tafi? Mun da hawa. Ake ne. Normal wallahi. Wannan ki na kika je ne ba na gani. Wallahi ina da. Wallahi yanzu ina zaune na ce ba zan iya cin abinci rana ba in dai ba na ji muryar ki ba. Kai dai haka dai ka saba. Wallahi ba ka bane kin san me? Ni da ba akuya ba ta za a yi na sani. Aiki matsala ta da ke kenan dole ala abun nan da ke sai kin yaga mutum. Awa. Ai wallahi ba na ki jin gaya miki akan ki ni wallahi zan iya rasa duk wani abu nawa saboda soyayyar da nake miki fa kar ki ji. Ka dai rage kishi nan saboda wani zai iya zuwa ya maka kwace na ya maka ishi. Ai ko ba wani da wallahi ko wata yara za su ci za su mun kwace anan ke kin san mun fa akan ki fa mun ga dai abokin nan dai ya kamata ya baki labari. Gaskiya ne. Gayi yarinyar nan fa ta haɗu baba. Allah ka iya zaɓi. To ai shi ne baka ji sunanta ba ne? Mukaihat. Sunan? Mukaihat ko Mukaihat. Sunan Larabawa ne sai an sha shayi ake iya faɗa. To ai ka gani ka gaida ka zo daga can hankali bangaren can ba lalle wani ka iya faɗa ku kuwa ga nake mun zauna a can yankin Larabawa. Hutaye Larabawa ce ai. Ko kan zo wake da shi. Kai Jimurɗa. Iya hannun ka Jimurɗa. Yawwa, alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ki. Ke ki rasa da wanda za ki soyayya sai aboki na bara agwagi. Hai barawo. Abokin nan na da muka zo shekaran jiya da rako shi gurin ki. Barawo kuma? Ba ki da labari? Kai Jimurɗa. To ina zan ji. Lalle kina ruwa. Shekaran jiya ma ya haura makota ya dauki timin wata mata aka tinka dukan har police station. Da gen ya fito yana fitowa ya ce ya rako shi wurin. Iya hannun ka Jimurɗa. Amma ba mu. Kai tun gaya miki gaskiya ki raba kanki da shi. Kalma na. Kar ki je ya dauko waya da waye yana zuwa an so miki kina chatting a zo a kama ki. Ni sai dan tracking din waya ake ki. Ni kawai na gaya miki gaskiya. To yanzu haka tun da muka zo ni yanzu ba da amma tun ranar na gani na ce gane kawai ni kin gane ai ko ba ka ba. Gane shi sa ma na zo miki ta tsaraba. San harkar soyayya sai da tsara. San harkar soyayya sai da tsara yi. Ya da Allah da Allah da zaki ci. Kada mai noma fa. Sabe ni. Iya hannun ka Jimurɗa. Cin amana. Dan Adam, halin dan Adam. Kai Jimurɗa. Dan Adam, halin dan Adam. Iya hannun ka Jimurɗa. Halin dan Adam. Dan Adam, Jimurɗa ne. halin dan Adam. Iya hannun ka Jimurɗa. Ba matsala. Za mu haɗe a layi, ke kuma zan zo gidan